Allah tsakani da Allah wanda zai adalci duk irin qualification din da kake nema yanzu malam Nura Damba ya tashi anan ya ce suna da company suna da kaza ko ni da nake magana anan ina da company sun fi guda 4 sannan computer scientist ne computer science na karanta course din da malam Albani Zare Microsoft Certified Engineering course din da na karanta kenan na rubuta professional exams din tun 2008-2009 sama da naira miliyan 1 kawuna ya kashe mun da karanta course din Bill Gates da kake magana Bill Gates in certificate dina Bill Gates ya signing akan shi to wannan kwalin kabari zan tafi da shi in ban nemi kwangila da shi ba ka ji rainin wayo da rainin hankali fi sabilillahi shi ne gaskiyar magana saboda haka nan ka ganna da dogon gemu ba za hana in shaki daloli na halal ba wannan ba matsala ba ce saboda sannan abu na gaba na gaya mala Abdulsir unguwan mai kawo kafin ya zauna tsakaninku da Allah da zai tashi alkiyama da dukiyar malamai da na 'yan boko ne fa amfaninku tun malamin da ya kuɗi bai wuce makaranta masallaci malam Albani Zari ya tafi da Darul Hadis lahira malam Jafar ya tafi da Usman bin Affan malam Idris da ya mutu yau kwana ku ya tafi da wancan Darus Salam ko mai sunanta duk ku suke barin ma ƴaƴanku da matanku to me abin takeici wallahi da arziki a gidan wasu gara a gidan ni fa na rantse da Allah fata na irin su malam Asadu irin su malam Balalo irin su waye kafin Allah kai mu 2027 Allah ka ba su private jet da za su rinka tallata da awa da ita me a duniya in har Allah zai ba kafiri saboda haka ni inda hankali na zan kawo gare shi ne babban abin da mutanen nan za ku yi ku more musu na ƙarshe ku kankama malamanku malamai ba mala'iku bane mun yadda za su yi mana laifi